Ana tuna zuwa na makarfi da muka yi da kai. Allah, makarfi ne ake yi. A duk Najeriya ma inda ya kai makarfi nan mara kyau wallahi. Wata ƙasa tun leranka lokacin da muka je can. Aka yi Mai kuɗi ne ake in yi kondishin a ƙasa ake sayan sama. A ɗebo irin fadaman nan. kai ne na jinka. A yi irin a san fadaman nan. Kana jina? Za a ruwa a saman. Za a siya saman. Ka san na ake noma? A rafi ake noma a wurin. Koi, noci, kai, to bayan baka labari. 1930 a wannan kasar idan za ka sace da ke gwada ka su ce limbu da kai. Shafiu. Wai shin ka san Buhari bai iya sainin in ba mu je mun kawo mai rake ba tun daga makarfi. Ƙananan 'yan iska. Ba dai rake wace don uwarku. Ta kai ni inda ba ku je wallahi.